Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya bamu ikon hallarwa a karatuttuka da muke gabatarwa darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah, idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne akan hukunce-hukunce yadda mutum zai yanka da kuma wato ababai da yake ya halatta mutum ya yi amfani da su a jikin dabba, insha Allah ta'ala, duk dai a cikin littafin nan mai albarka, littafin Risala. Malam yake cewa a ci gaba da karatunmu, wa ma matat fihi fa'aratun, duk wani abin da ka ajiye sai bera ya zo ya fara ciki kuma sai beran ya mutu, bi ma'ana abin da ya shafi jaba, gafiya, bera, sai ka zo ka ajiye mai ko kuma ka ajiye kitsenka ko kuma ka ajiye wani nono ko kuma duk wani abin da yake abinci ne, sai wa'ancan abubuwan suka zo suka fada a ciki ko kuma sai suka mutu, abin kuma ya kasance ba za ka iya fayyacewa ba. Ruwa ne, misali mai ne sai bera ya zo ya fada a ciki, misali mai ne sai bera ya zo ya fada a ciki, kaga ba za ka iya bambanta tsakanin inda beran ya fada da kuma asalin manka mai kyau ba. Don haka walam tu'kal, wannan abin nan ba za ka ci ba. Taraha, mutum zai wurgar. Turiha, mutum za a zubar da wannan abin nan. Walam tu'kal, ba zai amfani da shi ba. Wala ba'sa, babu komai an yustasbaha bizaiti, mutum zai yi amfani da wannan man da bera ya fada a ciki, za a iya yi amfani da shi wajen kunna fitilu, wannan babu komai. Wa shibiha, da makamantansu, za ku yi amfani da shi wajen kunna fitilu, wajen kunna wuta, wajen kunne-kunne, amma ba dai a ci ba, saboda duk wani abin da bera zai fada a ciki zubarwa ake yi a shari'a. Fi ghairil masjid, fitilun ma dai ba wai kalan fitilun da za a kunna su a masallatai ba. Wal yutahazzaf minhu, sai kuma za a tsarkake masallaci daga irin wannan abubuwan nan, saboda zai iya yiwuwa wannan abun nan najasa ne, to tunda najasa ne babu kyau a ce za a kunna wani abun da yake da alaka da najasa a cikin masallatai. Shine yace malam yace wayannan duka za a tsari masallaci daga su. Wa in kana jamida, idan ya kasance wannan daskararre ne, sawa'un mai ne ko kitse ne, sai ya kasance daskararre kuma sai bera ya zo ya fada a ciki kuma sai beran ya mutu, turihat wa ma haula, sai a keɓe iya inda wannan beran ne ya fadi, sai a jefar. Wa ukila ma baqi, abinda kuma ya rage za ya ci ko kuma za ya amfani da shi. Qala Suhnun yake cewa, Suhnun wani ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman malikiya, yace illa an yatula maqamuha, sai dai fa Suhnun yake cewa illa an yatula maqamuha, sai dai in ya kasance zaman wannan beran na a cikin wannan daskararren man na in ya jima sosai, fa innahu yutrahu kullu, dukkanin su za a jefar, ba zai amfani da shi ba. Wala ba'sa bi ta'ami ahli kitabi wa zaba'ihim, babu laifi mutum zai iya cin abincin Krista, sannan kuma zai iya cin yankan Krista, wannan babu komai, ko kuma ba Yahude, wannan babu komai. Wa kuriha aklu shuhumi yahudi minhum, kuma makaruhi ne mutum ya ce zai yi amfani da wato kitsen Yahudawa. Cin kitse ga Yahudawa haramun ne, amma kuma mutum musulmi ya karbi kitsen su ya ci, wannan makaruhi ne, amma min ghairi tahrimi, ba a haramta musulmi yin hakan ba. Wala tu'kal ma zakahul majisiyyu, hakanan kwata-kwata totally ba a cin abinci ko kuma abin da ba majuse ya yankan ba majuse ba a ci. Ba majuse shine mutumin da ba shi da addini, kafiri da kuma ba majuse idan ya yanka ba za a ci ba. Wanda yake bai da addini kwata-kwata ba za a ci ba. Za a ci na Yahudawa, za a ci na Nasara, amma wanda ba shi da addini ba za a ci yankansu ba. Me yasa? Su Yahudawa da Nasara sun yarda cewa akwai Allah, kuma in suka zo yanka suna ne da sunan Allah. Su kuma wayancan ba su ma yarda da akwai Allah ba, sannan kuma suna yi masa tarayya. Kun ga ashe ba mamaki duk lokacin da suka yanka sun yi ne da abin da suka yi imani da shi, kuma ta yiwu sabani abin da kai imani da shi. Hakanan tayo ya yanka ne don neman kusanci da abin da ya imani da shi, alhalin kai kuma abin da ya imani da shi baka imani da shi ba. Shi yasa haramun ne kwata-kwata ka ce zaka ci abincin wanda yake vegan, wanda ba shi da addini. Wa ma kana mimma laysa fihi zakatun min ta'amihim falaysa biharami, amma koda kuwa ba majuse ne, koda kuma wanda yake ba shi da addini ne, idan wani ya baka wani abinci, in dai ba wai abin da ya shafi yanka bane, cin wannan abin nan falaisa bi haramin, ba fa haram bane, in ji malam. Sai ya ce wasaidu lillahi makruh, haka ne yin farauta don wasa haka kawai ka ce bari ka shiga jeji ka yi farauta, wannan makaruhi ne, ba a so ka aikata haka.
an gane yin hakan kusan bata lokaci ne, da zaka je kai abu mai kyau yafi. wasaidu li ghairi llahi mubahun, yin farauta saboda ba wai dan wasa ba, dan ka ciyar da kanka, ka ci abinci ko kuma ka nema kanka abin da zaka yi sutura ko wajen zama, dan in ka je ka sayar da wani dabbobin zaka yi amfani da wannan kuɗin da ka wannan kuɗin nan, wannan babu komai, halal ne mutum zai iya farauta domin ya rike kansa, kamar da muka ji labari da yawa daga cikin annabawa wasu hakan shine aikin su. wa kullu ma qatalahu kalbuka almuallam, duk wani dabban da karenkan da ka koya masa farauta ya kama, abu bazukal muallam, ko kuma wani tsuntsunka ko kuma wani irin manyan tsuntsaye da ake yin farauta da shi wanda har ka koya musu yadda ake yin farauta, faja'izun akluhu, to irin wannan abun nan ka ci wannan abin da suka farauta, wannan halal ne, amma da sharaɗin iza arsaltahu alai, in har kai ne kai aiken nan da ya je ya kama maka wancan dabban, to wannan halal ne. Amma duk wani abin da kansa ya je ya kama, to fa nasa ne, ba wai dan kai ya kama ba. Shi yasa ya ce wa kazalika ma anfadatil jawarihu maqatilahu qabla qudratika ala zakati, haka nan duk wani abin da ya kama makansa wanda kuma har ka samu iko ka je ka riske shi yana raye, kuma sai kuma ka yanka wani duka abun halal ne. In har ka aiki dabba ya je ya kama abu, kuma ka zo da gudu ka kama abin da ya kama yana raye ka yanka shi, to wannan abin duka zaka ci babu komai. Amma wa ma adraktahu qabla infaziha li maqalatihi lam tu'kal illa bi zakati, duk wani abin da ka zo ka in har zaka ci, to fa sai in ka yanka tukunna zaka ci. In har baka yi riski yankansa ba, to wani abin nan ba zaka ci ba, saboda ya so mace. In har da bai ci ba, babu komai. wa kullu ma sittahu bi sahmin aw ramhika fakulhu, duk wani dabba da ka aiki da ka harba wani kifiyanka ko bindiganka ko mashinka ya je ya samu wannan abun nan ya kashe shi, fakulhu zaka ci. Wannan ka'ida ne da yake a lokacin da ka harba ai ka ce bismillah, kamar yadda ya zo a hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. sai ya ce fa in adrakta zakatahu fa zakkihi, idan ku har ka riski yankansa ran bai gama fita a jikinsa ba, ka riske sa, to zaka yanka daga nan kuma sai ka ci. wa in fata bi nafsihi fa kul, da ma zai mutu da kansa ma wannan zaka ci. iza qatalahu sahmaka, da sharadin kifiyanka ko mashinka ko bindiganka shine ya kashe wannan abun nan, malam yasbut anka, matukar bai kubuta daga gare ka ba, wannan duka zaka ci babu kowa. Kaila wasu malamai suka ce inna ma zalika fi ma bata anka, ana shar'anta hakan ne kan dabban da ya kubuce daga gare ka, mimma qatalahul jawarihu, daga abinda wato dabbobinka suka kashe. Kayi aikin dabbobi tun jiya baka samu ba, sai a washe garinsa sai ka zo ka riski dabban, ko kuma bayan ka yi harbi da mashinka ko da kifiyanka a washe garinsa sai ka zo ka riske sa a kwance a mace, to wannan shine abin da ake magana a kai, wallahu alam. Sai malam ya ce wa amma sahamu yujadu fi maqalatihi fala ba'sa bi aklihi, amma idan ka zo ka riski gashi nan takwabinka ne, bindiganka ne ko kuma mashinka ne a jikin wannan dabban nan, to wannan babu komai, daman naka ne ya kashe, to zaka ci babu komai. iya karatunmu ne kenan, abin da muka faɗa daidai Allah ya bamu ladan sa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.